Alƙira'atul Qur'anil Karim, karatun Alƙur'ani mai girma wanda tashar Ashwat 360 TV ke gabatarwa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu kallo da sauraron mu, wannan wani shiri ne wanda muka tanadar da shi domin amfanin ɗaliban ilimi da malamai na makarantun Islamiyyu, saboda fahimtar yadda za a koyi karatun Alƙur'ani da sauran darussa da kuma yadda za a rika koyar da ɗalibai shi cikin sauƙi. Wannan darasi yana daga cikin wani jadawali da muke kawo wurare masu ruɗarwa wajen tilawa, wanda za mu fara da wurare masu ruɗarwa wajen tilawa a cikin izin sabbih, ma'ana izu na nan ƙasa, izu ɗaya kenan da ake ce masa, kuma za mu fara ne da ƙasa. Sannan abin sani ne cewa da yawa daga cikin malamai sukan yi fama da ɗalibai, ko kuma su kansu ɗaliban sukan yi fama wajen gane wasu guraren yayin karatu, in suka haddace ko yayin haddar za su riƙa ruɗewa, su riƙa faɗar wani wajen a wani. Insha Allah wannan muna sa ran zai taƙaita irin waɗannan matsaloli da ake fuskanta, kuma ya kawo warwarewa cikin sauƙi insha Allah. Sannan kuma bayan mun kammala na izin sabbih, insha Allah za mu yi ƙoƙarin mu gani mun ƙara na wasu izin a gaba, ko da yake ba izu da yawa za mu cimma ba, amma yayin da aka ɗan cimma wasu izu masu ɗan ƙwari ko musamman na ɗan farko-farkon, hakan mun san insha Allah zai ba wa jama'a wata mahanga da wata ƙwarin gwiwa ta gane sauran guraren matin kafin a sanar da su. Muna roƙo ga malamai da ɗalibai da su yi amfani da dukkan abin da suka ga ya dace a cikin wannan, abin da kuma suka ga akasin haka ko kuskure, wannan kuma daga gare mu ne, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Za mu fara kawo samfur-samfur na yanda abubuwan suke, ire-iren guraren da suke rudarwa bisa irin dogon nazari wanda na yi a matsayina na wanda ke cikin ɗalibai masu karatu da kuma waɗanda ke ɗan yin gwagwarmayar koyar da shi ga wasu. Abu na farko ga sunan lamba-lamba, wurare masu ruɗarwa a wajen tilawa izin sabbi. Lamba ta farko muka ce a cikin suratul falaq, aya ta 3 da aya ta 5. A wannan waje ana samun ruɗarwa, su ne ayoyin wa min sharri ghasiqin idha waqab da kuma wa min sharri hasidin idha hasad. Wa min sharri ghasiqin idha waqab da wa min sharri hasidin idha hasad. Nan wajen yana rudar da mutane, wasu su faɗi na farkon a can, na ƙarshen a waje na gaba. Saboda misali, idan aka zo aka ce qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq, sai wani kawai ya tafi wa min sharri hasidin, wanda shine ita ce ayar ƙarshe a cikin sura, madadin min sharri ghasiqin, ko mu ce wa min sharri ghasiqin idha waqab. To wannan rudani na farko kenan. Wani in yi haka daga ya faɗi na ƙarshen ma ya kammala sura, sai kuma ya rika tunanin ya haka. Wani kuma idan ya faɗi wannan zai ci gaba da karatu, ya zo ta ƙarshen ko dai ya maimaita wa min sharri hasidin din a wajen, ko kuma ya ƙara ɗauko waccan da ya manta ta wajen, ya ɗauko wa min sharri ghasiqin ya faɗe ta, wanda shi ma kuskure ne. Sannan kuma wani abin da yake shine ya haɗa kalmomi, ya cakuɗa kalmomi na ayoyin mabambanta. Misali ayar tana wa min sharri ghasiqin idha waqab, to sai ya haɗa ghasiqin da can idha hasadi madadin idha waqab wanda yake na aya, ko kuma in yazo min sharri hasidin sai hada ta da idha waqab madadin idha hasadi na waccan ta farko. Yana da kyau ɗalibai su rika lura, haka zalika malamai masu koyar da su rika sa ido akan ɗalibi yayin da yake karanta wannan sura da wannan wurare, kuma yana da kyau a rika tunatar da ɗalibi yanda zai gane su kada su rudar shi. Sai misali na gaba shine cikin suratul kafirun, qul ya ayyuhal kafirun kenan, shi ma aya ta 3 da kuma ta 5. Wajen shine ayar wala antum abiduna ma a'bud, ta zo so biyu a cikin surar. Da yawan mutane suna samun matsala a rika rudewa, idan aka ce wala antum abiduna ma a'bud,
kawai wani sai ya dora da lakum dinukum waliya din, wanda wannan karo na ƙarshe ne. Yayin da kuliya take kunshe ne da ayoyi biyu iri ɗaya, wannan wala antum, yanda abin yake shine wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidun ma abattum, sannan wala antum abiduna ma a'bud lakum dinukum waliya din. In mun lura za mu ga cewa ta farko ta zo da wala ana abidun, ta biyu kuma ita ce mai lakum dinukum. To sai a rika lura da wannan gurare, kar a ruɗe. Lalle mutum ya lura da Qur'ani inda aka rubuta, malamai su rika nusar da ɗalibai tun ma kafin su zo biya, tun a lokacin da ake biya musu, saboda gudun shiga irin wannan rudani. Sai misali na gaba shine cikin suratul humaza. Suratul humaza wanda aka sani da wailul likulli humazatin lumaza, a cikin aya ta 2 da kuma aya ta 3. Wannan a wasu kalmomi ne ake samun rudani. Ayoyin su ne alladhi jama'a malan wa addada yahsabu anna malahu akhlada. To ƙarshen wajen sauti idan mutum bai kasa kunne ba sai ya ji wajen yayi mai kamanceceniya, daga nan sai a rika ba su sauti ko iri ɗaya ko a rika musaya a mai da na farko zuwa ta biyu. Wani idan ya ce alladhi jama'a malan sai ya je ya haɗo shi da me da wa akhlada madadin malan wa addada. Wani kuma idan ya zo yahsabu anna malahu madadin ya ce anna malahu sai ya ce anna malau wa addada, wanda ba haka bane wajen yake. Ta farko yana take ita ce alladhi jama'a malan wa addada yahsabu anna malahu akhlada. Wannan shine kwatankwacin yanda ake karanta shi a daidai. Lalle ɗalibai su rika lura, haka zalika malamai ma su rika kokarin nusar da su. Sai kuma misali na gaba shine cikin suratul takathur. Suratul takathur ma'ana alhaqumut takathur, a cikin aya ta 5, ta 6, ta 7 da 8. Ga yanda wajen yake, aka ce kalla law ta'lamuna ilmal yaqin latarawunnal jahim thumma latarawunnaha 'aynal yaqin thumma latus'alunna yawma idhin 'anin na'im. Wannan ayoyin suna kawo rudani, sai da ƙarshen shi ma yanayin sautin su, tunda alqur'ani littafi ne mai fasaha mai azanci, yana zuwa da kamanceceniyar kafiyar sauti a ƙarshen ayoyi. To daga nan ɗalibai suka rude sai su ɗauki wata kalmar su mai da ita ayar da ba gurbince ne yake ba. Misali wajen da aka ce kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, nan wani sai je ya ɗauko ainal yaqin ya ɗora a wajen, wannan ba shi bane ba. La tarawunnal jahim, wani ma sai ya ce la tarawunna ya hada da me da yaqin a wajen nan. Lalle malamai su rika lura yanda wajen yake shine kalla law ta'lamuna ilmal yaqin la tarawunnal jahim thumma la tarawunnaha 'aynal yaqin ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Lalle ya kamata ɗalibai a sa ido a kansu su rika karantawa daidai, ko da a rika nuna musu Qur'anin suna kallon wajen, ko kuma a wata dabara a ware wata takarda ko jikin allo a rubuta musu kalma kaza ita ce aya da ta fara zuwa, sannan kaza aya da ta biyo ta. Malamai daidai sun san dabaru da suka bi wajen nusar da ɗalibai akan wannan. Sai aya ta gaba, a misali na gaba shine cikin suratul qari'ah. Suratul qari'ah aya ta 6 da aya ta 8. Yawa da yawa ana samun matsala anan, shine fa amma man thaqulat mawazinuhu, sai aga ce fa huwa fi 'ishatir radiyah. Sannan akwai wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Wasu ɗaliban suna zuwa ta farko idan aka ce fa amma man thaqulat mawazinu, madadin a ce fa huwa fi 'ishatir radiyah, sai a zarce a ce fa ummuhu hawiya, wanda ba ma haka bane ba. Da yawa da an san ma'anar ayar ma ba za a hada ba, saboda
wa amma man thaqulat mawazinu yana nufin dukkan wanda yayin da kuma wanda mizanin sa ya nauyi sai aka ce fa huwa fi 'ishatin radiya to yana cikin rayuwa yardajjiya kenan zai samu aljanna. Amma kuma da aka ce fa ummuhu hawiya yana nufin makomarsa ita ce wutar hawiya, wanda idan mutum mizaninsa ya yi nauyi a wajen Allah babu yana za a yi a ce an kai shi zuwa ga hawiya. Wancan shi ne wa amma man khaffat mawazinuhu, wanda mizaninsa ya yi shafal ya rashin nauyi, to shi ne sai aka ce fa ummuhu hawiya. Hawiya ita za ta kasance makomarsa. To yana da kyau malamai su rika nusar da ɗalibai kuma su rika kasa kunne yayin da ɗalibai suke muraja'a ko suke ba da hadda, sannan yayin da suka yi musu ƙari akan wannan. Yanda wajen yake shine فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. wannan shine yanda wajen yake. Sannan kuma ƙara lura wata aya ta fara da fa ne, wata kuma da wa. Misali ta farko fa amma man thaqulat mawazinuhu, amma ta gaba wa amma man khaffat. Mafi yawan ayoyi da suke zuwa irin wannan ta farko ce mai fa, duk inda ka ji kai ka shiga rudani fa da wa ayoyi masu kamanceceniya, ɗaya ta fara da fa ɗaya ta fara da wa sai ka rasa wace ce. To mafi yawa dai gaskiya mai fa ita take zuwa a farko, saboda fa ita take kawo farkon zance na dalili, wa kuma tana zama ɗorin ɗosano ne ga wannan dalili da aka kawo na farko. To fa amma man thaqulat ita ce a farko, sannan aka zo fa huwa fi ishati sai a je wa amma man khaffat. Wannan shine yadda tsarin su yake. Fatan za a rika lura kada a ruɗe. Anan zamu kawo ƙarshen wannan darasi, sai mun haɗu a darasi na gaba insha Allah, sai mu dora daga inda muka tsaya a cikin wannan darasi na kawo muku wurare masu rudarwa wajen tilawa cikin izin sabbih. Allah ya sa mu dace gaba ɗaya, amin. Ma'assalama. Shirin Ashwar 360 TV ƙarƙashin jagorancin kamfanin Ashwar Media